Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya gargaɗi mutane da su daina yaɗa hoton amaryar da zai aura a soshiyal midiya. A yayin zantawarsa da Freedom Radio, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi kira ga mutane cewa su daina yaɗa hoton amaryar da zai aura domin hakan ba daidai ba ne. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa dai zai auri matarsa mai suna Hafiza Haulat Aminu Ishaq. Sai ku biyo mu don jin yadda wannan aure zai kasance. Assalamu alaikum, ku danna mana subscribing da like, mun gode. Za a ɗaura wannan aure ne a garin Gusau da ke jihar Zamfara a masallacin Abubakar Gumi da misalin ƙarfe 1:15 bayan an idar da sallar Juma'a. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi kira da malamai da kuma masu kuɗi cewa irin waɗannan matan da ya aura irinta ya kamata su dinga aura akai-akai domin samun albarkar aure. Mutane dai da yawa suna ta yaɗa wannan hoto ne da ganin cewa Daurawa zai ƙara auren a irin wannan lokaci. Hakan ya biyo bayan tattaunawar da mutane suke a game da auren na Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, inda suka ce kwatsam suka ji shi ba zato ba tsammani, domin cewa shi Sheikh Daurawa wai inda suke faɗa shi yana soyayya. Arewa Light.